shaida ta tilkara kai ne. Rabbu ne ya naɗa ka a can bayan ka ba wani wane. Kowa kolo ne mai bara a gidanka. Wahidi, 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 annabi wahidi, allazi wahidi, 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 annabi wahidi, annabi visa, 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 annabi harkake da guziri Madina, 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 annabi Madina, annabi dan Allah, dan Allah, dan Allah, annabi dan Allah. Mudassir Muzammil koina